sakon gaggawa ga janar Buhari, sakon gaggawa ga shugaban ina fito da ikon Allah, sakon gaggawa General Buhari, lallai ba haka mun kai da kai ba, ni ban gane ba, wai muna demokirasi ne ko muna demokirasi ko demokirasi. Ni hankali na ya tashi, don mulkin Najeriya ta tsinke maka General ka sauka. Sakon gaggawa ga Janar Buhari, sakon gaggawa ga shugaba. General ka ce za ka kawo canji domin talakawa su yi walwala, amma yau an wayi gari a mulkin ka yau ga talauci.